Muna matuƙar godiya da kuma jinjinawa ga Hajiya Nafisa Nasir Idris ga tallafi da ta bawa mata na dogaro da kai da koyon sana'a ta hannu domin ka dogara da kanka ka kuma taimaki wasu kai ma gaba. Gaskiya muna godiya domin babu wata gwamnati wadda an ka kaha wadda ta taimake garin Jiga irin wannan gwamnati. Magance zaman banza da samar da ayyukan yi a jihar Kebbi na ɗaya daga cikin gurin Hajiya Dr Nafisa Nasir Idris. A gidauniyar ta mai takin Nanas Foundation, salon koyarwar su ya sha bamban da sauran cibiyoyi. Daga ranar farko zuwa yau, yi bayanin muhimman abubuwa guda 5 da kika koya a nan Nanas Foundation. Auna fahimta shine babban ma'aunin gano ƙwazon mai koyo da mai koyarwa. Wannan yasa baya ga koyar da ɗalibai ana auna fahimtar su ta hanyar ba su aikin yi da kanka da rubutacciyar jarabawa ko jarabawar baka. Sunana Aisha Maji Daɗi daga garin Jiga. Ina nan Nanas Foundation na Jiga. Duk da ana koya mana ɗinki ana yawan tambaya wanda ya gane da wanda yake da tambaya, amma saboda sakamakon akwai wa'anda wasu ko ba su gane ba su iya tambaya cikin aji, sai aka shirya yi mana jarrabawa saboda a fahimci wanda ya gane da gaske da kuma wanda kama an baro shi baya haka. Akwai tanadi da aka yi wa wa'anda ba su iya rubutawa ta hanyar yi musu tambaya da baki su ba da amsa sai cikakken bayanin abin da aka koya musu, saboda ana son kowa ya gane.